Bayan haka ya 'yan uwa musulmi, a takaice bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da yabo da kirari a gare shi bisa ni'imomin shi wanda za ka iya gani da wanda ba za ka iya gani ba, godiya ta tabbata ga Allah ma'abucin al'arshi mai girma. Ar-Rahman shine mai rahama, fas'al bihi khabiran, ka tambayi wanda ya san waye shi. Na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai yake bai da abokin tarayya, kuma na shaida annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama manzansa ne, shine mafi alkhairin wanda ya sallah, ya azumi, ya hajji, ya umra, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, shi da iyalansa da dukkan wanda suka bi shi da kyautatawa har ranar alkiyama. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar walillahi alhamd. Ya bayan Allah, ina yi muku wasiya da ni kaina da mu ji tsoron Allah, domin shine mafi khairin guziri. Allah madaukakin sarki na cewa ku yi guziri, fa inna khairaz zad, mafi alkhairin guziri shine tsoron Allah. Allah ka kara mana tsoronka. Yayan uwa musulmi, yau rana ne mai girma wanda al'amarinsa yake da girma. Yau ne fa ranar layya mai albarka, yau fa ranar farin ciki ne da murna, yau fa ranar kabbarori ne da hailala da girmama Allah, yau fa ranar da'a ne, yau fa ranar kusantan Allah maɗaukakin sarki ne. To jama'a, yau fa rana ne na godiya ga Allah akan ni'imomin da ya mana da raya sunnar annabawansa, annabi Ibrahim da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah yana cewa ga kowace al'umma Allah ya sanya mata yadda tsarin ibadarta yake don su tuna Allah mai girma, su ambaci Allah a ciki akan abin da Allah ya azurta su da shi da daga dabbobin ni'ima. Ku sani fa babu wani abun bauta sai Allah shi kadai, kuma gare shi ya kamata musulmi ya miƙa wuya. Allah ya ce albishirin waɗanda suka yi da'a gare shi. Allah yana faɗa a wata ayar, yana cewa wannan fa yana daga cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya sanya na girmamawa kuma mafi alkhairi a wurin shi, kuma ya halatta muku dabbobin ni'ima, in fa ba waɗanda aka karanta muku ba, bi ma'ana wanda aka haramta. Da haka ku nisanci dukkan wani kazanta, ku nisanci dukkan wasu gumaka, ku nisanci dukkan wata magana wacce ta ƙarya ce. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar walillahi alhamd. Ya bayin Allah, haƙiƙa ranar idi ba ranar wasa bane ba, ba ranar gafala bane ba, ba ranar sabo bane, a'a kadai ranar godiya ne ga Allah maɗaukakin sarki, da sadar da zumunci, da kyautata ma mabukata da miskinai, da sanya farin ciki da murna a cikin al'ummar musulmi. Don haka ina yi ja muku kunni, ko ina mai muku kashedi da fadawa cikin saɓon Allah, da yin husuma, da jayayya, da gaddaddani, da rike makami tsakanin mutane, ko shiga da makamai cikin jama'a, dukkanin abin da zai iya zama sababi na fitina da rigingimu a tsakaninmu. Hakika wannan umarnin Allah ne, kuma wannan umarni ne na shugabannin wannan gari da sauran garuruwa, da cewa musulmi kar ya je don yana murnar sallah ya je ya saba ma Allah ya shiga abin da zai zama fitina ne a tsakanin al'ummar musulmi. Allah ka shiryar da mu. Da haka ya bayan Allah, mu yawaita zikirin Allah bayan salloli. Ana yin zikiri na waɗannan kwanukan, ayyamut tashrik, ayyamul ma'lumat, daga sallar azhar ta yau har zuwa 13 ga wata, har zuwa 14 asbahin 14 ga wata. Musulmi ya rika yin kabbara da zaran ya idar da sallah. Haka nan kuma ka rika yin kabbarbari da tahmidi da tahlili ga Allah madaukakin sarki a duk lokacin da ka tuna. Allah madaukakin sarki yana alfahari da waɗanda suka kasance masu tuna shi. Allah ka sanya mu a ciki. Kar mu manta da yin addu'a da za mu yi, ko da yin addu'a ga 'yan uwanmu masu rauni, da yin addu'a ga 'ya'yayenmu, da yin addu'a ga iyayenmu da suka riga mu, da yin addu'a a wannan gari, da yin addu'a ga sauran garuruwan musulmi. Lallai ku sani Allah da manzansa suna yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi umarni da yin salati a gare shi sallallahu alaihi wasallam. Don haka
ku ɗaga hannuwanku zan yi addu'a kuna masu cewa amin. Ya Allah muna roƙonka ka anshi addu'o'i. Allah ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ya Allah abin da ya fi ƙarfin mu bai fi ƙarfin ka ba, Allah ka magance mana. Ya Ubangiji a cikin mu akwai marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Ya Ubangiji akwai mabukata a cikin mu, Allah ka san su, Allah ka biya musu bukatar su. Ya Ubangiji Allah ka saukar da ni'imar ka ta damuna. Ya Allah ka sanya albarka a ciki. Ya Allah ka ba mu damina mai albarka. Allah ka tsara wannan gari da sauran garuruwan musulmi daga fitintunu da bala'o'i da musibu da abubuwan da suka fi ƙarfin mu. Ya Ubangiji ka ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah ka ɗaukaka al'amarin mu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ba mu aminci. Ya Ubangiji ka saukar da arzikinka a wannan gari da sauran garuruwan musulmi. Ya Allah ka sanya mu a cikin bayinka masu tsoronka. Ya Allah ka sanya mu a cikin bayinka masu bauta a gare ka. Ya Ubangiji muna da iyaye waɗanda suka rigaye mu, da malamanmu waɗanda suka rigaye mu, da shugabanninmu waɗanda suka rigaye mu. Ya Ubangiji ka gafarta musu. Allah ka kai rahama a kaburburansu. Allah ka sa su a aljanna. Ya Allah ka tsare su daga shiga wuta. Ya Ubangiji ka gafarta musu. Ya Allah ka gafarta musu. Ya Allah ka yi musu rahama. Ya Ubangiji shugabanninmu a wannan gari da sauran garuruwan musulmi, Allah ka riko da hannayensu. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Ya Ubangiji muna tawassali da addu'o'in da muka yi da ibadar da muka yi. Dukkan wanda yake neman mulki don ya adalci, Allah ka taimake shi ka bashi. Ya Ubangiji wanda yake neman mulki don zalunci da ha'inci da cuta da cin amana, ya Ubangiji ka kwace mulkin. Allah ka hana shi mulkin. Allah kakka ba shi wannan mulki. Ya Ubangiji ka tausaya mana. Ya Allah ka tausaya mana. Allahumma izzal islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wa ansur ibadakal mu'minin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aslih lana dinana الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم حقق إيماننا وارفع درجاتنا واجب دعاءنا وتقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه ومن سلك بطريقته ومنهجه إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأحسن عاقبتنا في أمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين، واجعل لنا لسان صدق في الآخرين، واجعل لنا من الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.